alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kowa da kowa yana lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. So zan yi muku bayani akan Blockbuster, wato application namu wanda za mu rage zafi da shi a wannan lokaci. Da farko dai zan ajiye muku link tare da wannan bidiyo, za ku zo za ku shiga sai ku taɓa kan link ɗinku. So za ku taɓa kan link ɗinku zai kai ku Play Store, sai ku danna ku je Play Store, ku tabbatar kun bi ta kan link, sannan sai ku je sai ku yi downloading, saboda kar ku je su ba ku wannan game ɗin da ba shi bane. So in kun zo za ku yi downloading application ɗin nan, so za ku jira ya gama downloading sai ku zo sai ku danna kan play. Idan kun danna kan play za ku danna nan sai ku zo sai ku yi registration da email. In bai yi muku da email ba, ba su tura muku OTP ba, za ku iya yin continue with Google, amma zan fara gwada shi da email. Zan shigar da email da zan yi amfani da shi yanzu. So kamar yadda kuke gani ga OTP na sun tura mini, zan ɗau wannan OTP sai in je in saka shi. So kamar yadda kuke gani bayan na gama register sun bani wannan coins ɗin guda 300,000. So abin da za ku yi shine akwai hanyoyi biyu na samun kuɗi da wannan game ɗin. Da farko shine buga game, gashi in kuna buga game anan za su rinƙa ba ku earning, sai kuma ɓangare na biyu shine za su wannan ɗinku, za ku na inviting duk mutum ɗaya, idan kun yi inviting ɗin shi za su ba ku $1. Sa'annan kuma wannan update ɗin baka buƙatar wai wurin yi ma mutum register sai ka sa face verification ko ka saka wani ID card, kawai iya account za ka buɗe. A wannan yanzu tsarin shine misali za su yi labeling ɗinku off, misali clear 4 line to win reward $0.2. Mene suke nufi? Za ka zo za ka rinƙa jera wa'innan abubuwan, misali kar ku buɗe kawai ba ku yi game ba ku bar shi, za ku na jera wa'innan ya zamana kun yi clearing 4 line a nan wuraren, misali nan idan kun zo kun goge su, misali kuna buga game ya goge, so za su na ba ku wani point wanda in kuka cike wannan 4 line ɗin da suka ce za su ba ku 0.2. Haka za ku yi ta flipping ɗin shi. Wanda suka iya game ɗin za su iya flipping nan su tara reward ɗinsu. Nan wurin yana kai point miliyan 12 za ku fitar da shi. Zan nuna muku yadda za ku fitar da shi. Sai kuma tsari na biyu shine wannan inviting. Da ku zo nan ku ɗau link ɗinku ku yi inviting duk mutum ɗaya, za su ba ku $1. Sa'annan bayan kun buɗe account, kafin komai ku zo nan wuraren, gashi wurin alaman nan, ku zo ku canja, ku zo ku yi wa'innan abubuwan, ku zo kan profile naku, nan profile picture, ku zo ku ɗaura hoto a wuraren nan kenan. Misali za ku ɗaura hoto, sai gender nan za ku zo ku zaɓa male misali, sai age za ku zo ku saka duk abin da za ku sa misali a nan wuraren, misali mu ce haka misali kenan. Nan ID ba ruwanku da shi, ID ku ne, sai nan username za ku zo ku goge shi ku saka username ɗin da kuke so. Misali kun gama da nan, language ba ruwanku da shi, nan personal signature me za mu ce ma Victomania misali. So kun gama da wannan ɓangaren, sai nan account, ga mail ɗinku, sai nan za ku yi bounding na Google account. Za ku taɓa kan wuraren, za ku je next, zai ba ku option. Za ku iya amfani da mail ɗin da kuka yi amfani da shi wurin buɗe account ɗin, ko ku ɗaura shi ya zama shine Google ɗinku da za ku yi bounding. Yanzu bari mu je mu ɗauki OTP, ga OTP sun tura. Zan zo na ɗauka OTP, da suka ce 444963. Verification code wrong. Ina zuwa. 598634. So kun ga gashi, zan zo in taɓa. Shikenan, na gama da wannan wuraren. Ku tabbatar kun seta wannan wuraren, ku tabbatar kun seta shi. Sa'annan sai ku zo sai ku ɗau link ɗinku. Za ku iya ɗaukar link ɗinku, wayoyi, akwai wayoyin abokai 'yan gida haka, duk wanda kuka ansa ku buɗe mai, sannan ku tabbatar in kun buɗe kun ɗan buga game ɗin nan. Sa'annan kuna cikin buga game za ku zo za ku ga akwai option ɗin da za a ba ku, misali ba za ku samu block wanda ya daidai da shi ba, to za ku canza, za ku yi long press akan wannan. Za ku yi long press gashi, sai ku zaɓi duk wanda kuke so ku zaɓa a nan, amma za su rinƙa ɗaukar point guda 6 a cikin wannan. Abin da za ku yi kenan wurin jera wa'innan, ku yi clearing nashi, ku rinƙa tara point wanda za ku na cash out ta nan shi ma in kun tara. Sai kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren invite. Shi kuma in kun yi invite ga yadda za ku yi withdraw ɗin shi. Za ku danna kan withdraw. So nan wuraren za ku gani my mate wallet, ta ciki ne ake withdraw. Ta cikin wannan my mate wallet ɗin ake yin withdraw. Za ku taɓa kan shi misali, za ku zo za ku buɗe wallet ɗin da wannan mail da kuka buɗe account da shi, sai ku buɗe ku yi creating wallet. Kawai iya abin da za ku saka email misali, za su tura OTP. Kun gani? Iya abin da za ku kenan. Ba ku ruwanku da wani verification ko wani abu makamancin haka, kawai level 1 ne, kuma suna ne za ku ciccike da sauransu. Sai nan password. Kun saka password ɗinku, sai ku zo ku danna next. Kun ga wallet ta yi creating. Za ku iya authorizing, za ku iya saving ɗin shi, sai ku zo ku danna authorize ɗin nan. Wallet ɗin naku zai yi connecting da wancan account naku. Direct wallet ɗinku kun gani bound successful. Shikenan wallet ɗinku ya yi connecting da account naku, da kun tashi withdraw, da kun danna withdraw yana kai 10 USDT.
yana kai 10 USDT za ku danna withdraw. Bari mu ga yanzu kun gani wallet ɗina ta yi connect. So nan yana kai 10 USDT, point ɗin can kenan yana kai point 100,000. Za ku zo za ku danna withdraw. Kuna danna withdraw zai kai ku cikin wannan wallet ɗin kamar yadda kuke gani haka. Za ku ga kuɗin ku ya shigo nan after kamar 24 hours. Sai ku zo sai ku danna kan cash out. In kuka danna kan cash out, a nan ne za ku yi amfani da ko bank card ku yi banding na account ɗinku local bank irin su UBA, GT, Zenith da sauransu da suke ansa, ko kuma ku yi amfani da USDT TRC20. Amma dai withdraw ta banki ya fi sauƙi, saboda in kuka withdraw ta nan za ku samu 11,000 ne da wani abu, ta banki kuma zai kai naira 13,000. Wannan shine yadda za ku yi running wannan update ɗin, kuma ku yi cash out kamar yadda ake yi. Sannan ku bi ƙa'ida, kar ku buɗe account kawai ku bar shi ba ku yi game ba, za su yi considering account ɗinku kamar bot. Amma in kuka buga game insha Allah za ku samu damar da za ku yi cash out kuma akan lokaci.